da soyayya, na kamu da soyayya. Ke zanabi na shirya temun na taho, so za mu yi ban amsar kar dai kiki don Allah. Kai zanabi na shirya temun na taho, so za mu yi ban amsar kar dai kiki don Allah. Dube ni kamar bawa so shi ya sakan jinya, ke ce warakar ciwon saukin mi soyayya. Komai ki faɗan zalai na zo da farar niyya, ko na mutu aike ce kar in taɓi janya.